Jama'a assalamu alaikum, barka da kasancewa da mu kai tsaye a nan Funto Online TV. Kamar yadda muka shaida muku muka yi ta shela za mu gabatar muku da shirin da muka saba gabatar muku a kowane ƙarshen mako ranar Laraba, ko in ce a kowane mako ranar Laraba da misalin karfe 4:30. To muna roƙon afuwar ku sakamakon wani tsaiko da muka samu da bamu fara gabatar da shirin a lokacin da muka sanar ba. Kamar yadda kuke gani yanzu a ɗakin da muke watsa shirye-shiryen yanzu haka kai tsaye muna tare da baƙinmu da muka gayyata a cikin wannan shiri, kamar yadda su gabatar muku da kansu. Bismillah. Assalamu alaikum, sunana Aminu Abdullahi Funtuwa. Assalamu alaikum, sunana Salmana Abubakar mai gishiri Funtuwa, an fi sani na da Comrade Salmana Abu. To masha Allah, masu kallo kun ji dai abokan tattaunawar a cikin wannan fili namu na Funtuwa a yau sun gabatar da kansu. Wannan fili dai fili ne da ke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi matasa kai tsaye. Kamar yadda muka shaida muku a yau, ko in ce kamar yadda muka shaida muku, shiri ne da ke tattaunawa akan al'amuran matasa kai tsaye. To a yau filin namu zai tattauna ne akan ya kamata matasa su yi amfani da basirar su wurin gina kawunan su ko taimakon al'ummar da suke rayuwa a cikin su. Kuma kamar yadda kuke gani a cikin faifan kallon ku yanzu haka akwai lambar waya da muka aje wadda dan an jima kaɗan za mu buɗe muku layukan waya domin ku ci gaba da kira kuma ku bayyana ra'ayoyinku ko ku ba da gudunmuwarku a cikin wannan shiri. Idan muka fara da Malam Aminu Abdullahi Funtuwa. Malam Aminu Abdullahi Funtuwa, barkanka. Shin ya ka fahimci masu waye matasa a takaice? To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalam. Farko yana mai farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana wadda za mu an gayyace domin gabatar da wannan maudu'i a kai na kan matashi. To matashi dai duk inda aka sani shine ƙashin bayan al'umma, saboda matashi wanda ke tasowa, wanda ke son rayuwar shi ta kasance mai nagari, shi ake nufi da matashi. Misali irin dan shekaru kamar 14, 15 har zuwa kamar 30 ma da za a iya kiransu matasha, har ma fiye ma da haka za a iya kiransu a matsayin matasa. Kuma a lokacin da suke wannan lokaci shine suke buƙatar taimako dama na al'umma da shawarwari da kuma sauransu a masa kai. To masha Allah, idan muka koma bangaren Comrade Salman Abu, muna maka barka zuwa cikin wannan shiri. Shin Comrade, ya kake ganin matasa kamar yadda Malam Aminu Abdullahi ya magana? So alhamdulillah, kamar yadda Malam Aminu ya yi magana, ita kalmar matashi ta samu asali ne daga kalmar tasowa. Idan aka ce tasowa ana nufin barin wani mataki zuwa wani, musamman ganin yanayin yadda Allah yake halittar yaro tun daga haihuwar shi zuwa wani lokaci ana kiran wasu shekaru na yarinta a ce wannan yaro, musamman ila daga ran da aka haifi jinjiri har zuwa sanda ya fara rarrahe ko ya fara takawa ana ce mai yaro, har ya girma ya dan tasa ya kai irin shekara 7, 8 da ana kiran shi a yaro. Amma da yaro ya kai shekara 8, 9 abin da ya sama, kamar yadda Malam Aminu ya ce, ana ce mai matashi, ma'ana mai tasowa. Wannan kalmar ta mai tasowa ana amfani da ita ne don a nuna cewa akwai wata rayuwa a gaba wadda mutum zai iya kaiwa, ko kuwa inda wasu sun riga sun kai ta. To kai wannan limit din shi ake nufi da cewa matashi, to mai tasowa zuwa wannan matakin. So ina tunanin a gurguje wannan shine abin da na fahimta da kalmar matashi. To masha Allah, idan muka duba abubuwan irin kalubale da matasa ke fuskanta a wannan zamani, ko in ce a wannan lokaci da muke ciki, kamar misali Malam Aminu Abdullahi, a bangaren matasa zaka ga a yanzu akwai matasa da yawa waɗanda sun kammala karatu, ko wasu suna tasowa yanzu ma suke karatun. So amma wasu zaka ga sun kasance suna da basira ko fahimta akan abubuwa daban-daban waɗanda ya kamata ko su yi amfani da wannan basirar tasu wurin gudanar da ko ci gaban rayuwarsu ko al'ummar da suke rayuwa a ciki, ko kuma a taimaka musu su kai wani mataki inda za su taimaki al'ummar dai da suke rayuwa a ciki. Shin a ganin ka ya kake ganin matasan ya dace su sarrafa basira ko ta fahimta da Allah ya masu wurin gudanar da rayuwarsu? To alhamdulillah, da farko dai
duk matashi idan ya taso farko dai abin da ake so fara cirewa shine girman kai. Akwai wanda zaka iske ya je ya yi digiri din shi ko ya yi masters din shi ko wani abu amma kuma bai aikin gwamnati, ya koyi wata sana'a tun kafin ya tafi wannan karatu, kuma da ya dawo kuma ya rike wannan sana'a ya ci gaba da inganta ta a zamanance. Anal misali, zan iya maka misali kamar ni kaina yanzu haka ba aikin gwamnati nake ba, dan kasuwa ne, kuma daidai bakin gwargwado na ɗai karatu na daidai kima, amma ban taɓa tsammanin gwamnati zan je in nemi aiki a gurin gwamnati ba, saboda idan na waiga na kalli mutanen ke aiki da dama, wasu akwai gurin hanyoyin da dama ka ɗara su, saboda me wannan sana'ar da kake yi baka raina ta ba, ka riƙe ta. Misali, lokacin da kusan shekara kusan 15 zuwa 16 baya, kuma an ce maka ma wajen 20, mafi yawanci al'ummar da ke cikin garin Funtuwa da sauransu, ba ma garin Funtuwa ba, daga nesa wasu kan zo su yi amfani da wata kwakwalwar da Allah ya bani akan wata hikima da Allah ya bani ta wannan wayoyin nan namu na zamani. Saboda daga gurare dama akan ɗauko waya ma a zo a kawo mani a ce mu ta samu matsala in gyara ta ko wani abu haka, ba ko me ya sanya ba, ni dai ba karatu ne ba, amma Allah ya bani kwakwalwar wannan, kuma ban raina ba, na riƙe ina bin hanyoyin da zan bi in inganta shi domin in ga na inganta rayuwata. Wata kawai ya kasance mutum ya taimaki kanshi, shi ne ai al'umma za su dibe shi sai wane yana kokarin taimakon kanshi ba mu taimaka shi. Idan mutum shushaina yake yi, muna da su a cikin garin nan wanda zaka iske daga wankin takalmi yanzu ya zo yana hada takalmi nashi na kanshi. Kuma takalmin idan ka zo ka gan shi ka sanya sai kai tsammani daga Italy aka kawo maka shi, saboda wanda zai zo da shi daga can gurin ka zo ka sanya naka, sai idan wanda ya san takalman zai iya dauka ya ce lallai wannan takalmin akwai bambanci. To ba komai bane ba illa bai raina sana'an nan da yake ba, ya dauke ta da muhimmanci, kuma ya yi ilimi ya juya ta a zamananci. To kaga hanyoyin da matasa za su iya taimakon su na bangaren dogaro da kansu yana da yawa sosai, ta hanyar amfani da basirar su kenan, wurin da basirar da Allah ya ba su, za su iya taimakon kawunan su har ma su taimaki wasu. To masha Allah, Malam Aminu Abdullahi, zamu sake dawowa gare ka. Idan muka koma ta bangaren Comrade Abu Salman Abu, kaji abinda Malam Aminu Abdullahi yake cewa dangane da abin da ya shafi yadda matasa ya kamata su yi amfani da basirar su, me zaka kara akai? To alhamdulillah, kamar yadda Malam Aminu ya faɗi, kusan duk abin da zan faɗi dai Malam Aminu ya riga ya faɗe shi, sai dai ɗan ƙarin haske da ba a rasa ba. Da yawa abin da ke faruwa yanzu, matasan ba su san me ake ce ma dama ba. Ita dama wani abu ce da yake zuwa a lokaci guda, za ta iya zuwa idan ta wuce shi kenan. Kamar yadda Malam Aminu ya ce, ni abin da na ɗauka da matashi idan ya taso a lokacin ne, ko ba ma ni ba, duk mutum mai tunani da hankali, abin da ya sani idan matashi ya taso a lokacin ne yake sanya tubalin gina rayuwar shi, saboda da ya samu matsala daga lokacin to shikenan abin zai ci gaba da tahiya ne, ƙarshe hidai ya zo ya dana sani. Idan muka tsaya muka dubi yanayin garinmu na Funtuwa, ga Allah za mu iya yin godiya ga Allah, saboda in muka kalli dalilai da suka janyo kafuwar garin Funtuwa, a yi min afuwa kasancewa ta ɗaliban tarihi ya sa dole yana ɗan taɓa irin wannan maganganun. In muka kalli dalilan da suka janyo kafuwar garin Funtuwa, muka ɗauki abu guda ɗaya kacokan, shine ban san duk daga ɗalibai nan kala-kala yanda ake kiran geography, yanayin muhalli kenan ko da muka samu kanmu, da yanayi da muka samu kanmu a area da muke. Abu na farko shine area da Allah ya halicci ya kaddara garin Funtuwa ya samu kanshi a gurin, wanda ya janyo ya zama mahaɗaci ta wasu jihohi daga sassa daban-daban na ƙasar nan. A nan yankinmu da muke ce ma North West, muna da jihohin Sokoto, Zamfara, Kebbi, wa'inda ba su da
hanyar da za su iya bi su haɗu da jihohin da suke irin su Kano da Kaduna da su Jigawa sai an biyo ta garinmu. Sannan haka mutanen da ke eriyoyin jihohin Kano da Kaduna da ina ne hanyoyin nan na garinmu su ne hanyoyin da ake bi don a haɗu da mutanen ƙasar Naija, ƙasar Kwara da abin da ya ƙasar Yarbawa. Wannan to location ɗin da bature yake ce mu strategic location da Funtuwa ta samu ba ƙaramar dama ba ce ba, wadda mutane da yawa za su taso, wani ba Funtuwan ya zo ba wucewa zai yi, amma zai kalli daman nan kawai zai ga ta burge shi ya dan tsaya. Wannan tsayawai za ta janyo ya tunanin cewa ya kamata ya amfani da wannan damai don ya kawo wani cigaba a garin, ko shi ya karu ko kuma al'umma su karu gaba daya. Tunda shi in ya kawo kamar jama'a sun karu. So da yawa irin wannan damammakin ya kamata mutane musamman mata su rika dubawa suna amfani da ita. Abu na biyu da zamu kalla a nan shine da Allah ya yi mu a area da muke, sai kuma ya ba mu ƙasan noma ta area da muke wadda ta sha bamban da sauran gurare da dama, wanda zaka je wani sassan a ƙasan nan zaka ji an ce ƙasan nan gurin ba a noma kaza hidi kaza, ƙasan nan ba a noma kaza hidi kaza, amma mu sai Allah ya kawo mu inda kusan ba alfahari ba, zai wuya a samu wani dan ici ko ko wani kala amfanin gona da za a kawo shi Funtuwa a ce za a shuka shi ba zai yi ba, ko da bai yi irin yanda yake a wani gurin ba, to bakin gwargwadon muwa za a iya yin amfani da shi a yi. So irin wannan damammakin ya kamata matasan musamman na karamar kuma Funtuwa da area da muke zaune su rika amfani da ita wajen tunanin shin me abin fasahar da Allah ya yi musu wanda za su kawo wasu abubuwa da za su ciyar da rayuwarsu da al'ummar da suke rayuwa a ciki gaba. Kamar misali in muka koma a baya akwai sana'o'inmu na gargajiya wanda yanzu wayewa ce ko gani ake an ci gaba ne, an wuce limit din da ya kamata a ci gaba da yin irin wa'annan sana'o'in. Kamar in ka ɗauki sana'ar kwankwan da muka taso muka iyaye kakanni suna yi, ƙere-ƙeren kwanuka da abubuwa, wanda yanzu idan ka samu matashi wanda ya yi shekara 15 zuwa 20 ka ce mai ya zo ya zauna ya yi ma ko tukunya ko asusu da irin wannan abun, zai ga irin kaman yaushe ma ya zauna ya gama har ya samu wani abu a ciki. Amma abin da zai baka mamaki a baya sai ka samu cewa akwai iyayenmu ko kakanninmu wa'inda wannan sana'a suka rike, Allah ya ɗauke su a kata suka tara abin duniyan bakin gwargwado, wanda a yanzu wasu da yawa 'ya'yan da shi suke alfahari suka gada har suke ganin cewa an ba musu wani abin kirki. So amma su ba za su tashi su yi tunanin to ta ya za a yi tunda babanmu a baya wannan sana'ar da yake yi ya yi ta ne a wancan tsarin, ya za a yi yanzu in shigo da wani tsari wanda zai canza akalar wannan sana'a don ta zo a zamanantar da ita. So wa'innan suna cikin matsalolin da muke fuskanta musamman a gurin matasanmu a yau. So amma dai kullum muna yin amfani da wannan damar muna ganin cewa kiraye-kirayen da ake yi kamar suna shiga kwakwalen matasan, in Allah ya da kwancita shi za a iya mun nasara. So masha Allah, mun gode Comrade Salman Abu. Kamar yadda Malam Aminu Abdullahi, idan muka dawo bangaren ka, kamar yadda Comrade ya bayani akan matasa da irin sana'o'inmu na gargajiya da ake da har ya kawo misali da sana'ar irin kere-kere da ake na tukwane ko da sauransu. Shin ya bayyana cewa kusan mutane da yawa matasan yanzu ba sa iya haƙuri su yi wannan sana'o'i, har wanda har ya bada misali da iyayen wasu ma sun yi su kuma har sun samu arziki da su. Ya zaka kira ga matasa wurin kula da irin waɗannan sana'o'i don inganta su? To ai kamar maganar da na fara yi ne da farko, na ce rashin haƙuri. Shi komi na rayuwa idan ka ga mutum ya zama wani a rayuwa to ya yi haƙuri ne. Idan ya kasance ba za ka yi haƙuri ba to ba za ka samu yadda kake bukata ba. Su iyayenmu suna da haƙuri fiye da matasanmu na yanzu. Su matasanmu na yanzu abin da suke so ya za a yi yanzu nan kawai su samu kuɗi su kuɗi. Wani na hawan mota nima in hau, wani da gida nima babban gida nima in gina wanda ya fi nashi. Wato ba a tunanin gwagwarmayar da ya yi kafin ya zama haka. Ita rayuwa duk yanda kake, idan ka taso a cikin gidanku ka iske gadin da ke a cikin gidanku na sana'a, ai ilimin nan da ka yi ba ƙaramin taimaka mu mutanen gidan zai yi ba akan wannan sana'a, saboda su sun yi shi a lokacin babu wasu hikimomi da ake juya abin zuwa ga yanayin zamani. To kai kuma Allah ya sanya ka samu wannan ilimin na zamani, to yana da kyau ka yi amfani da wannan ilimin naka
ka buɗe guri ko kusa da inda iyayen naka suke yin wannan abun ne. Idan ka buɗe gurin ka zo ka zamanantar da wannan abu to na farko dai kaga zaka samu ƙarin ciniki na gurin, sa'annan kuma ƙannanka zaka jawo su, zaka jawo makwabta da 'yan uwa, ka buɗe wani ɗan ƙaramin ɗan kamfani. Sannan kuma ina ganin kamar hakan zai ƙara taimaka masu sauran masu irin ƙere-ƙeren su ma su ga to wace hanya za mu juya abin ya zama kai ga zamani. Saboda idan yanzu misali a ce ni dangi na misali abinda suka koya yanda ake yin ginin ƙasa, magina ne. Ai yanzu akwai zamani, yanzu ya juya, akwai matasanmu yanzu sun koma ga zamani, ba irin ginin da ake yi ba. An koma ana yin gini irin na zamani, wani wanda ka zo ka ga gini ka tsammani ko aljanu ma suka zo suka aje shi, kuma dan adam ne ya zo yi shi. Saboda me sun je sun koyo na zamani sabanin irin wanda iyaye suka rinka yi a da. To irin waɗannan kaga mutum idan ya misali a ce gidansu magina ne, kaga ya zo yau ya kasance ya zo ya koya, to zai sami yaran da suke karkashin shi. Zai kasance idan yana da gogewa a kai ba ma garin Funtuwa ba ma wasu garuruwa ma za a kirawo shi aiki, saboda an san cewa zai yi aiki mai kyau kuma mai nagari. Ko yaran shi ya tura za su yi aiki mai kyau mai nagari. Kaga an samu wani ɗan ƙaramin kamfani ne, ya ma registration a gwamnatance ma zai iya zuwa ya yi registration ma zama haka ne. Saboda ai ko kamar yadda abubuwan da ke faruwa mafi yawanci al'ummarmu ga matasanmu za ka iske irin rashin crime din nan ya ɗan yawa ga matasa, ba wani abu ne ba, rashin samun aikin yi ne. Idan yau yaro bai raina abin da yake yi ba, ya zo yau ka janye shi, ko yaro ne a cikin unguwarku, kai a unguwar kake, Allah ya sanya kana da abin da za ka yi, kana da gurin sana'arka, yana da kyau ka diba ka gani su wane ne kamata ka neman mu wasu gurare domin ka je ka samu su zama commitment. Idan suka zama a haka to mutum bai ma tunanin ya je a yi wani ta'addanci da shi. Saboda me idan ya tashi da safe babban tunanin shi ya tafi gurin sana'an nan tashi. Idan ya samu dan abin da yake samowa, burin shi ya dan canza dan wando mai dan kyau, ya riga mai dan kyau, har ma ya aje wani abu. To kaga ka sanya shi a turba wa take ta kwarai. Akan kuma kai ka je ka koyo wannan sana'ai, amma al'umma kuma ya kasance suna cin gajiyar wannan abin a bisa abin da ka je ka koyo a bisa kai. Shi ya sanya kamar lokacin da na baka na ke faɗi cewa ni na fara hidimata ne da kamar harkar wayoyi, amma ni yanzu hidimata ta yi nisa ma ta wuce ta maganar wayoyi. Saboda lokacin da wani kamfani ya zo Funtuwa, akwai wani babba da ke nan cikin garin Funtuwa, ɗan kasuwa ne, ya je ya ga irin waɗannan mutanen nan a cikin garin Katsina, sai ce dan Allah su zo Funtuwa. Suna zuwa Funtuwa ya faɗi mani, ni na je na samu waɗannan mutane da suka zo muka zauna, abinda jama'a ke ɗauka yan fo wannan ne, sai gashi abin ya karaɗe a ko ina a duniya. Mobile banking din nan da ake magana, mass transaction din nan da ake mobile banking, ba inda zaka je kowace kwana a Najeriya inda babu su. Amma da abin da aka dauke su kamar M419 lokacin nan, ni Allah ya sanya ka san matashi ana son duk yanda kake kwakwalwa ba a yi maka ita domin a'a, ana son ka rinka tunani kuma ka hango gaba. Wata ka hango yaya rayuwarka za ta kasance nan gaba da kuma al'ummarka. Yana ga dalilin cikin ni wannan hidima ko dai cuta ta za a sai na shige ta, ni ina kallon akwai amfani a cikin ta. Ma'ana kai aiki da karfin gwiwa da kwarin gwiwa ta abu sakai, saboda wanda ya kamo wani abun niyyar da ni a guri na, zan iya ce maka a yanzu akan wannan harkar na koya ma mutane sama da mutum 500 a cikin jihar Katsina wanda kuma suna cin abinci a bisa kai. Alhamdulillah. Kaga idan da ban shiga ba ba zan ci more wannan abun ba, kuma sauran ma ba za su samu ba. Gaskiya ne. Wasu suna da iyali, akwai wanda yanzu in ka ba su aiki ba za su yi ba. Gaskiya ne. Saboda me in sun je yau an dauke su da aiki, ka gama NC ɗinka, wani kila an bashi kuɗi albashi a bashi naira 40,000, to yau kawai zai fita hankalin shi kwance, ya tai gurin sana'ar shi, ya bude, ya yi kasuwancin shi yanda ka san hankali dai kwanci cikin jin daɗi. Ma'ana shine dai ogan kanshi ba tare da wani, shine ogan kanshi ba karkashin wani yake ba, kuma ya dawo ya tallabi iyayen shi, ya taimaka musu. Kaga ya taimaki kanshi, ya taimaki kuma iyayen shi, kuma ya taimaki al'umma, saboda ya zama mutumi na kwarai. To yana daga cikin rashin raina sana'a. Duk yanda sana'a take, duk karancin jarinka, yi haƙuri, wata rana sai labari.
To masha Allah, mun gode Malam Aminu Abdullahi Funtuwa. To masu kallon mu ku shafa kuna tare da Funtuwa Online TV a cikin shirin mu na Funtuwa a yau, shiri da ke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi matasa. Kuma kamar yadda kuke kalla, shirin yau yana da manyan baki da suka hada da Salman Abu da kuma Malam Aminu Abdullahi Funtuwa. Malam Salman Abu, idan muka dawo bangaren ka, kamar matasa da yawa suna korafin cewa sun iya sana'o'i kuma sun iya abubuwa da yawa waɗanda za su iya rike kawunansu da wannan abu. Shin sannan suna korafin cewa ba sa da jari da za su yi wannan sana'o'in. Ya kake ganin wannan korafi nasu? To kamar dai yadda aka ce, shi gaba daya ita rayuwar duniya ya haƙuri ce. Shi jali, akwai hanyoyi da dama na samun jali wa'inda suke halal ne a addinance da al'adance da muke rayuwa. Idan muka yi duba da misali, in ɗauki misali da ni, tun da na taso ina ɗan ƙarami, na taso na san mahaifina ya rasu. Su bayan rasuwar shi ban yi ƙasa a gwiwa na zama irin cikin matasan da guyan suka mutu ba. Na taso ina tunanin kullum me zan yi don in ɗan samu abin da za a fi na asiri. So cikin ikon Allah, kusan yanayin environment da na tashi, area da na tashi, area mu kamar area ce wadda kamar magana da Malam ne, akwai biyu yan sana'o'i. Wasu za ka ga sun taso suna yin aikin kafinta, wasu suna tela, wasu ma tallar doya suke yi, wasu neman kwalba, duk irin wa'annan dai sana'o'in wanda wani zai dauki kuɗi ya baka, ka je kamar ita sana'ar neman kwalba, ka je ka nemo kaya, ka zo a yi lissafa abin da aka samu riba a cire maka, ya dauki kuɗin shi. So irin wannan hanyoyin na yau da gobe akwai su yanzu musamman a cikin al'umma, wanda za ka je in ka rike amana, kuma mutumin da ka je ka same shi ka je da zuciya daya, to Allah zai taimake ka akan wannan, wanda zai baka kudin shi ka je ka nemo kaya, ya Allah ko kwalba ko takalmi ko karfe ko roba ko ma me. Ga yanan yanzu kasuwar ta zama ita ce ma kusan kasuwar da yanzu da yawa matasa sun shige ta, da wasu da jali wasu ba jali, amma Allah ya daukake su akai. So in mutum zai yi hakuri ya fara da irin wannan matakin, wata rana kwanci tashi Allah zai rufa mai asiri, ya samu jalin da zai ishe shi idan bai sha'awar wannan sana'a. Saboda ita dama gaba ɗaya sana'a sa ma kai ne. Idan ka sa ma kanka cewa wannan sana'ar da nake yi ina son ta kuma zan yi ta, to Allah zai taimake ka akan ta. Kamar misalin da na bada, bayan na taso ina wa'annan yan ƙananan sana'o'in, na koma ina koyan ɗinki. Bayan akalla na yi shekara 4 zuwa 5 ina ɗinki, wanda daga baya cikin rufin asirin Allah na dan samu jali na koma ina zuwa Kano, ina saro shaddodi ina saidawa. Wasu idan na saida musu za su ban ɗinkin, har ta kai ga nama daina yin ɗinkin, sai dai ina tallar shaddodin. Daga wannan ta kai ga wani zai tambaye ni, kana da baka kawo takalma ko baka kawo turare? A haka ne ta in koma in je Sabon Gari Kano in siyo turare, in siyo takalma. A kwanci tashi har ta kai ga kamar magana da Malam Aminu ta masu hada takalma. Na rika zuwa kofar Wambai, na haɗu da wani abokin hudda ya rika min takalma yan kofar Wambai, na rika siyowa ina zuwa ina saidawa. Kan ka ce me, Allah ya bakin gwargwado cikin rufin asirin Allah ya rufa min asiri a cikin hidiman. Na rika hidindimuna, na yi karatuttuka daban-daban, wanda irin wa'innan ƙananan sana'o'in su suka rike ni. Na je na yi na gama, bayan na gama na dawo kuma duk wannan struggle din gwagwarmai bata hana ni yin karatu ba fa a lokacin. Ballantana wai in ce ina da wani uzuri dalilin ta ba zan je makaranta ba, shine har Allah ya kawo mu matakin da ake ciki. Ko a cikin mutum ya yi amfani ya rike kanshi misali. So wannan ni abin da na dauka, idan ka ji matashi yana korafin rashin jari, abin da yake jira ko yana jira wani mai arziki ya ɗauko kuɗi ya bashi da sunan jari. So kuma da yawa wa'inda ake ɗaukan irin wannan kuɗin a basu, tunda ba su san zahinsu ba, ba su cika tattalawa ba. Wasu kuma da yawa suna jira ne gwamnati ta zo ta ce za ta yi wani shiri na empowerment, ko za ta yi wani ba da bashi ko wani abu. Ga yanan muna gani dai a ciki yanzu abin da ke faruwa, za a ɗauko kuɗi
a ce an ci bashi ne gwamnatin tarayya ta turo kuɗaɗe mutum ya anshi 400 abinda zai ƙona ma rai maimakon mutum ya je ya samu wata sana'a da zai yi wadda ko da a ce kuɗin za su lalace ba dai za su lalace lokaci guda ba sai kawai ka samu matashi ya je ya siya ko mashin ko ya je ya siya shaddodi ya sai kaza so kaga irin wannan shine yake ƙara dakusar da masu arzikinmu wa'inda suke ganin to ga abin da wane yayi ta ya zan zo in ƙara yi wanda na san cewa gidan jiya za a koma kaga abin da ke faruwa so ina tunanin wannan ba wai uzuri bane ba na dan ka iya sana'a ka ce wai baka da jali ko kana jiran sai wani ya dauko jali ya baka a idan ka iya sana'a yanzu kamar ni ina bada misali na iya dinki yau a hidimar da nake yi ta kasuwa idan ta ki zan koma zan sai keken dinki in zauna in ci gaba da sana'ata ta dinki cikin yadda Allah na san Allah zai rufa min asiri dan abin da zan ci in yi hidima ta Allah ba zai hana ni ba saboda akwai wa'inda ita suka rike Allah ya daukake su fiye da yanda nake tunani dan haka ba wai dan na raina dinkin na wata ba a kila wata dama ce ta zo ta sa na kauce na koma wata so wannan shine babban abin da ya kamata matasa su fahimta jali ba shi ke determine na kasuwanci ba zil shi yake janyo mutum in zai yi kasuwa ya yi za ka iya zuwa ba a sana'a ba ka nemo jali a wani gurin cikin ko turin baro ko dako ko ina ne in kasancewa kai ka wahala ka tara jalin to ba za ka yadda ka wulakanta shi ba saboda yanzu kamar misalin da Malam Aminu ya ce Allah kaɗai ya san irin gwagwarmayar da yi mutumin da ya fara tun daga irin gyaran waya kila dan gyara ne wanda ba ya sa spana ko a direba da abu ya kwance ba yake yi irin abubuwa ne na aikin kwakwalwa a haka Allah ya taimake shi ya karfafa idea shi ta kai ga matakin da har ya je ya haɗu da irin wa'annan kamfanonin da yake magana yau Allah ya taimake shi da basirar shi ya kawo inda yake so akwai wanda yana can kawai abin da yake kallo Malam Aminu ya yi kuɗi Malam Aminu ya zama mai kuɗi duk ba zai kallo wancan ba zira yake rana guda shi ma kawai ya je ya haɗu da wa'annan mutanen su ɗauko wannan alaƙar da suke yi da Malam Aminu shi ma su haɗa shi shi kenan gobe ya zama mai kuɗi shi ma a rika lissafa shi cikin masu arziki in ba a yi bai ci gaba zaki yana cewa wasu ake yi mawa ko kaza wannan dalilin afuwan duk da bai kamata in kawo ba ɗaya daga cikin matsalolin da al'umma ke samu kenan da shugabanni ni abin da na ɗauka idan za mu yi da yawa zaka ji ana korafi kan shugabanni ko wakilai da suke wakiltar al'umma a matakai daban-daban zaka ji an ce ko ba su taimako ba su kaza ya kamata mutane su bambance shin wani aiki ma ka tura wakilin kai maka shi kuma shugaba da ka zaɓe shi shugabance ka shin me alhakin da yake akan shi wanda ya kamata ya yi wato kuma da in ban datse ka ba ya zuwa yanzu akwai tsari ma na musamman da muka yi akwai shiri da muka shirya za mu rika gabatarwa na musamman akan wayar da kan al'umma akan shin wanda muka tura gwamna ko shugaban kasa ko dan majalisar tarayya ko sanata menene ma aikin shi a cikin mutukun wane ne kansila wane ne ciyaman dukkan waɗannan na cikin insha Allah shirye-shiryen da za mu rika gayyato masana akan bangarori suna bayani akai to mu gode su masu mu kamar yadda kuke kallon tattaunawa na ci gaba kai tsaye idan kuna biye da mu dai kun ji abin da bakin nan muka tana su kuma muke ci gaba da tattaunawa kuma su kansu misali ne akan maudu'i da muke tattauna yau a cikin wannan shirin dan kaji irin kowanne a takaice ya dan bada irin wata gwagwarmaya da ya sha ta rayuwa kila ma mai daɗin ce ya bayar mai faɗi mai wahala ba to wannan ya isa izina a gare mu gaba ɗaya mu kusan da rayuwar take dole ne sai an sha wahala akan sha daɗi ko akan fahimci wani abu shin to malam Aminu me ka ƙara kai duk lokacin na ɗan garba kan aikin mu na waya gaskiya ne da farko dai ni ina kira ne ga matasan mu saboda su sani cewa duk idan yau matashi ya gyaru al'umma suna samun sauki kuma suna samun ci gaba saboda na farko kwakwalwar shi a abu da take abin da ya je koya za ta zauna a cikin kwakwalwar shi ne saboda na farko na biyu babu wani wasu kwaramniya da wasu abubuwa da ke suka yi mashi yawa a bisa kai ban mantawa akwai wani lokacin da taɓa zuwa tudun wada ina faɗi maka kusan shekara wajen 20 da wani abu ina yawon neman kwalba na shiga wani gida haka na nemi mai mutumin ya ɗauko ne ya ce mana yaro ya ce
ka je makaranta, na ce mashi baba na je. Ya ce ka je makaranta, na ce baba na je. Coci unguwa kake, na ce mashi baba ina daidai unguwa kaza nake. Ya ce min to kakkai wasa da karatu. Kaga wannan zagayen da kake, yara da dama suna aje karatu su tafi suna waɗannan shirme-shirme. Saboda ka rike wannan sana'a taka kuma ka rike karatunka. Ba mahaifina bane ba, amma maganar da ya hodi mani ta zauna min a zuciya. Tunda na fara primary school, tunda na shiga secondary school, mahaifina ban ce mashi yau abu ba kudin tara, ban ce mahaifiyata ba ni kudin tara. Haka zan bigi kawa in tai gwamnan college makaranta. Ina dawowa zan dauki kayan sana'ata, ko neman kwalba ne ko sai da turare, saboda ina sa ran a unguwarmu kusan mu cibiya ne ma na sai da turare. Saboda ya za a yi ni babban bakin ciki na rayuwa yau in je in kai ma wani kuka ya muke ni. Duk kankantar sana'ata burina in rike ta wadda za ta taimake ni, in taimake kaina, in taimake rayuwata. Shi yasa duk matashin da zai tashi a irin wannan turba bai ba ya tafi gidan wancan ba, ya tafi gidan wani dan siyasai, ya tafi gidan wancan, wannan abin zai taimake shi in kullun kokari yake ji nemi halaliyar shi, zai taimake shi ya tsaye da kahuwan shi, kuma zuciyar shi za ta dake akan ya za a yi taimaki kanshi domin ya ga ya samu ci gaba. Su ma waɗanda yake gani cewa wani na da kaza, wani na da kaza, wani na da kaza, ai ba rawa suka yi ba aka ba su. Idan yanzu wani ya buɗe mashi ya ji irin wahalhalun da zai ji, shi ko rabi bai yi ba, amma Allah ya buɗa mashi. To matasa, abin da nake kira a koda yaushe, ko kan social media din nan zaka ga wani zubin mun yi rubutu muna kiran matasa, saboda matashi a wannan zamani shine yafi haɗari a al'umma. Matashi yana da haɗari a cikin society, saboda idan zaka diba ka gani yau an ce an je an yi abu kaza, an sokiwa ne, ko mun je shara guri kaza, kuma in ka diba zaka gani dukan mutanen nan ƙasa da shekara 30 ne, wanda kuma wasu iyayensu sun taimaka musu a wajen lalacewa tarbiyyarsu. Maganar gaskiya. Kuma yau ba wai a ce matashi da yara da ke unguwa kaga iyayensu sun kyale su ba, kai ma suna da haƙi a bisa kanka. Idan yaran nan sun samu tarbiyya, to yaranka sun tsira. Kai da kake ganin yau zaka kwashe yaranka ka kai su makarantar kuɗi, amma ga 'ya'yan talakawa nan jikinka, ko ta gwamnatin ba su yi. To gunda zaka samu sauki a rayuwarka, ko da ta gwamnatin ce ɗauka su je ka kai su ka rinka biya musu kuɗin makaranta. A unguwar da nake, kafin in dawo a wannan unguwar da nake, unguwar da na fara zama, akwai wani bawan Allah wanda ni na je na same shi, na ce mashi wane, na ce mashi kaga unguwar nan muna da matasa, amma me ba su aikin komi, daga su zauna cin gun siwot sai su zauna. Na ce ya za a yi mu taimaka musu da taro sisi abin da Allah ke bamu. Saboda me, idan rayuwarsu ta gyaru, ka taimaka ma kanka ne. Wanda zai je yau Allah ya sanya ya zama wani, ya je abin alkhairi, kana da lada a ciki. Kuma idan duk inda zaka wuce ya san cewa ka taimake shi a rayuwa, kai baka sani ba, kila ma taimake ɗaya daga cikin danginka. To sannan kuma kada ka ce na dakatar da kai, ƙari akan haka ma, misali kamar akwai wata tattaunawa da muka yi wani lokaci can baya, akwai wanda ya bayyana cewa kamar misali irin attajirai haka, misali ko wanda Allah ya rufa mu asiri akan wani abu, duka irin waɗannan matasa da ke zama a cikin unguwanni ba sa ayyukan komai, aka zira musu ido, to suna nan suna farautar hankalin, ko suna farautar yadda kuke gudanar da rayuwa. To kaga ko anan idan aka taimaki waɗannan matasa suka rabu da zaman banzan, to ba za su ga wani abu a gare ka ba na arziki, har su ji suna son su ɗauke, ko su irin dai ɗan ɗauke da sauran abubuwa. To duk irin waɗannan kamar ina ganin wannan ma na taimakawa sosai. Kaga misali kamar yadda na baka nake faɗi muku, kamar waɗannan mutane na ɗauki mutum 3 na je na maida su makaranta, ɗaya na maida ya aji 3 secondary school, guda 2 kuma primary ne na je na kai su. To wanda cikin waɗanda na maida din nan, maganar da ake yi a yanzu, wallahi ya gama digirin shi, yana gama karatun na ce shi kakka yadda sana'an nan da kake ci gaba da juyawa. Yanzu sai ya kasance a cikin abokan, idan ya zo ya zama wani bare, saboda su sun ki zuwa su je su karatun, mun ba su shawarwarin da za mu ba su. Akwai wasu yara abokan ‘ya'yana ne,
duk idan suka taho yara suka kalle su ga ba su sha'awa, za ka ga sun tafi makaranta sun dawo sun tafi islamiyya, sai yaran nan abin ki damun su. To da na lura da yanayin sai na ce musu to idan safiya ta yi ka zo ka karya gidana, idan ka dawo makaranta ka zo ka karya gidana. Na je na sanya shi makaranta, na ɗauki waɗannan yaran na sanya su makarantar islamiyya inda yara na suke, saboda iyayensu yaran marayu ne, babu wanda zai taimake su. Kaga wannan in za a samu al'umma suna yin irin waɗannan abubuwa, to gaskiya saboda Allah za mu taimaki matasanmu kuma za mu taimaki kawunanmu ne. Saboda idan yau aka ce matasanmu yara sun taso tun suna ƙanana, sun samu foundation mai kyau na farko na tarbiyya, saboda zan iya cewa na dan yi karatun na bangaren aƙida da irin waɗannan bangaren, na yi wa Islamic Online University, na dan karanci nan gun ya dan taimaka mani ta hanyoyin da za ka iya samu kai renan yaron da aka maida shi bare, ka jawo shi a jiki, ka nuna mashi shi ma ɗanɗanka ne, yanda ake takama ake ganin shi kamar ba a'a kai ni babanka ne. Saboda ka zo yaro in ka ga wani abu alamu yana neman sayan takalmi na mai matsala, zo a je a siyo mai takalmi, a siyo a sanya mashi, kai sa takalmin nan kai ma dan dana ne, to yaron zai ji daɗi kuma zai zama yana da wato karsashi a cikin yan uwan shi, to ka taimake shi. To ba ya kasance masu dama da Allah ya ba su suka ba kawunan su ba, su runguma hannu su koma gehe guda, waɗannan ba 'ya'yanmu bane ba, 'ya'yan to kana kallo waɗancan za su je su lalace kuma su hana 'ya'yanka zama lafiya. Ni yana daga cikin shawarar da nake ba al'umma da kuma iyaye su sani cewa kiwo Allah ya ba su, wallahi sai Allah ya tambaye su yadda suka tarbiyyantar da yaran su. Shine shawarwarin da nake so in bamu da kuma su iyaye a bisa kan irin wannan tarbiyya ta yara. To masha Allah, mun gode Malam Aminu Abdullahi Funtuwa da wannan jawabi naka. A takaice kai ma Malam Salman Abu, idan muka dawo ta bangaren ka, me zaka ƙara bayani akai? To alhamdulillah, ni a gurguje abin da nake so in fara cewa shine kaman karin maganar da Hausawa ke suke cewa idan baki da gashin wanci ki ce za ki kitsan wanci. Abinda nake so matasa su fahimta shine rayuwar nan gaba ɗaya a haƙuri ce. Kana tare da abokinka, za ku taso tare kuna ƙanana har ku girma, Allah ya rufa mai asiri, wannan kuma tsari ne na Ubangiji. Ba wai yana nuna cewa wai dan kayi sana'a ko kana sana'a cewa dole kuma ka samu abin da wani ke samu bane ba. A'a, abin da Allah ya baka ka tattala, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi wajen bunƙasa tattalin arzikin rayuwarka, ka yi hidimarka bakin gwargwadon abin da Allah ya hore ma, ka riƙa yin ɗawainiyarka kar ta wuce abin da kake samu, saboda wannan shi ke kai mu da yawa matasan mu ga halaka. Saboda so da yawa za ka ga mutum samun shi bai wuce 5,000 ko 10,000 ba, amma saboda yana ganin wani abokin shi ne suna hita tare, yana sa shadda 10,000, zai je ya ce shi ma zai ci bashin wannan shadda ta 10,000, ya zo a ta rikici na biyan bashi ya gaza biya farko kenan. Sannan akwai hidindimu na yau da kullun da ita wannan 5,000 din ko 10,000 da dama yake samu maleji yake samu ya kai ga lokacin da yake samun wannan kuɗin. So amma da yawa matasan mu ba su amfani da wannan damai, kallo suke yi kawai ya za a yi yanzu in yi wanka da yamma in fita, kila yana ganin 'ya'yan alhaji wani a unguwarsu tare suke, su ba su damu da tunda ba su da wannan matsalai, kila baban su ke yi musu ko shi ke musu wannan ɗawainiyar, su ma su biye su ce su ma ala dole sun shiga sun yi gogayya da irin wa'innan matasan. So wannan babban matsalai ya kamata da yawa matasan mu su dawo cikin hayyacinsu. Sannan a gurguje ina son in yi amfani da wata dama in ƙara kiran hankalin matasan mu cewa kamar maganar da Malam Aminu ya ta girman kai, mu cire ma kanmu girman kai. Ya ishe mu ishara gaba ɗaya a garin Funtuwa muke, a nan aka haife mu, nan muka girma. Idan muka ɗauki 'yan kasuwanmu na garin Funtuwa aka ce a kasa su kashi 10, wannan maganar da ake yi ta almajiranci yanzu da ta kunno kai ake ta kai komo na barace-barace da ni a iya tunani da na yi da kuma iya binciken da na yi, akalla in ka shiga cikin 'yan kasuwanmu kashi 100 za ka iya samun kashi 70 da yawansu
almajirai ne da suka zo daga wasu garuruwa suka zauna suka yi karatunsu bayan sun yi karatu sun cire ma kansu girman kai tunda dama ba garinsu ba ne ba su da shi suka tsaya suka rika yin ko daga turin baro ko dako ko wani abu Allah ya taimake su yau su ne ake kallo a masu arziki a garin nan kai kuma kana takama cewa ubanka nan yake nan aka haihe ka dan haka kai ba za ka iya zuwa ka kafa teburin shayi ko ka yi dako ko ka yi kaza ba yau ka koma hiri ka bi wani alhaji wayanan da a da kana kallon gidanku yake zuwa ya bara a bashi abinci yau shine alhajin da idan za a yi zakka jira kake yi ya dauko zakkan nan ya baka in bai baka ba ka koma kana korafi ko ko a'a kana da matsala ta gidanka kila yayi haka ishe shi ka koma kana korafi so da yawa akwai irin wannan matsalolin wanda ya kamata tunanin matasan mu ya canza akai so in Allah ya yarda idan har muka canza daga wannan in Allah ya yarda ko zai zo mana da sauki insha Allah to masha Allah mun gode sosai da kuka bamu wannan lokaci muka a tattauna da ku a cikin wannan shiri kasancewar muna da karancin lokaci kuma mun yi alƙawarin zamu ba da dama ga waɗanda suke kallon mu da sauraron mu su shigo cikin wannan shiri kai tsaye to masu kallo da saurare ga lambobin wayar mu nan akan akwatin kallon ku sai ku kira mu ba ku dama ku shiga cikin wannan shiri kuma domin ku ba da gudunmuwar ku ko ku bayyana ra'ayinku akan yadda aka gabatar da wannan shiri muna dakon kiran ku insha Allah a lambar wayar da za a kira ita ce 0800-8944-0666 ko kuma 080-8944-0666 muna dakon kiran ku kada mu tsaya hakan kafin a shigowar kira malamin aiki tuwa kaji abinda kuma da Salman Abu ya yi bayani a kai dangane da girman kai kuma na san ɗazu kuma ka ƙara magana kan girman kai ya za ka ƙara bayani domin mutane su fahimci ko in ce matasa su fahimci illa wannan girman kan tunda ka gana daga cikin abubuwan da ake korafi a kai shine mutane da yawa ba sa iya sana'o'i wasu ƙananan sana'o'i a ganin saboda suna gudun kaskanci me za ka ce a gaskiya ne kamar magana da shi comrade ya faɗi magana shi gaskiya ne ba ma wai kashi 70 da ya hudi ba na kasuwar Funtuwa zan yi cewa kusan kashi 80 da wani abu in bar da matasa yanzu da suka taso a cikin kasuwai kun duk irin wannan aikin suka yi turun baro da ko kuma ga Allah ya azurta su tunda Allah ai shike da arziki idan har ka cire girman kai ka aje guguda ka san Allah ke yi ka zo ka roke shi to ai Allah zai baka dama ai ta aka ce Allah ya ce tashin taimake ka gaskiya ne mun samu wani kiran yanzu haka a katse. Assalamu alaikum. Barka da kasancewa da mu kai tsaye da muke magana. To Malam Aliyu Abubakar barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri kai tsaye. Me zaka ce akan abin da muka tattauna? Da farko dai ina wa manyan baki duka da zuwa. Hello? Suna amsawa. Yawwa, kuma na ji daɗin wannan shiri da ya taɓa al'amura da ke shafan matasa da yawa. Saboda matasa su ne ginshiƙin ci gaban al'umma. In matasa suka gyaru tabbas al'umma ta gyaru. In suka lalace kuma al'umma ta lalace. Gaskiya ne. Bangaren matsaloli na matasa kamar bangaren raina aiki ko sana'a tabbas duka bakin guda biyu sun basu maganganu masu mahimmanci kuma wanda matasa suka duba insha Allah suka yi amfani da su za a samu ci gaba. Gaskiya ne. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Akwai matsaloli wanda su tsakanin matasa na cewa in kana kasuwa ko kana wani aiki na ƙarfi ko dai wani aiki wanda bai taka kara ya karya ba matasa yan uwanka ya kamata goya ma baya goya baya ta bangare daban-daban in sai da abu kake su ya kamata su rinka siya abunka ba wai su bar inda kake ba su je su siya wani wannan yana cire ma matasa kwarin gwiwa wurin fara kasuwanci ko wani abu kaga wayanda kake tare da su ba su iya siyan abu wurinka sai dai ka je su siya wurin wani ko su bai inda kai da siya wanda mutane kake tare da su za su kara ma kwarin gwiwa na kai
sana'an nan kuku ka jajirce tun kana samu a tun baka samu haka koma kana samu. Sai abu na biyu. A takaice. Wata. Hello? Muna jin ka a takaice. A takaice shine matasa ya kamata su taimaka ma 'yan uwansu wurin patronizing sana'o'i kala-kala wanda kananu ne ga matasan hula ne, tsofi ne, aikin hannu ne, aikin karfi ne, sai da wani abu ne, sai da ya duka matasa ya kamata su dinka siya wurin 'yan uwansu matasa saboda su ba su kwarin gwiwa yin abin nan ko matasa 'yan uwansu su zari. To gaskiya ne Malam Aliyu Abubakar Funtuwa ka yi bayani sosai, mun gode, muna kuma mun ji daɗi da ka kasance da mu a cikin wannan shiri kai tsaye, kuma mun ji daɗin ra'ayin da ka bayyana. To insha Allah suna jin ka, suna amsawa. To kun ji kamar yadda bayanin da Aliyu Abubakar Funtuwa yi akan yadda ya kamata matasa su rika sayan sana'o'in 'yan uwansu musamman domin karfafa su wurin wannan sayan da suke yi, shine zai kara karfafa musu wurin saye. Comrade Salman Abu, ya zaka bayyana wannan magana dai? Gaskiya ne wannan magana da Malam Aliyu Abubakar ya yi magana ce wadda take da muhimmanci, kuma ya kamata hankalinmu gaba ɗaya ya dawo kanta, ba don komi ba saboda kamar yadda ya ce wannan haɗin kai kenan ko goyon baya shine abin da zai ƙara matashi ƙwarin gwiwa na ya yi sana'ar da yake yi. Musamman in ba da misali da ni yanzu zai yi wuya in iya siyan wani abu in je takanas ta Kano in je wani gari in siyo abu, ma dama na san akwai wani matashi da ke sai da irin abun a nan cikin gari, zan nuna mushi abin in ce je ya siyo min in siya a wurin shi. Wannan gaskiya ne. So ɗaya daga cikin hanyoyin da ya kamata kenan abu dan kawo shawo kan irin wannan matsala. To masha Allah, kamar yadda muke ci gaba da dakon sauraren kiraye-kirayen masu kallon mu, muna dakon kiran masu kira kai tsaye yanzu haka. Lambobin da za a yi kira su ne 0808944066. muna dakon kirayen ku a cikin wannan shiri. To kaji Malam Aminu Abdullahi Funtuwa, kaji bayanin da Comrade Salman Abu ya akan abin da Aliyu Abubakar Funtuwa ya yi bayani akan shi a cikin wannan shiri. Gaskiya ne magana shi Aliyu Abubakar da kuma magana da Comrade yayi shine gaskiyar magana. Ai duk rukuni ko wance al'umma ba za su taba ci gaba ba sai suna yin abin da suke amfana da shi a yankunan su. Duk abin da ake yi ka samu wani dan kasuwa wanda ya iya wani abu a yankin ku yana yin abu, to ai guri guda ne dama ku taru ku zo ku rinka siyan wannan abun da yake yi, to kun taimaka mashi kuma shi kanshi zai ƙara samun wato experience na ya za a yi bunƙasa wannan guri, saboda masu buƙatar suna da yawa. Amma sai kasance in zaka fita waje ka je ka siya, to ka gani za a wato ka bige mutum gwiwoyi a bisa kai. To masha Allah, mun gode. Wa alaikum salam wa rahmatullahi, da muke magana? Wane? Lukman Al-Mustapha Funtuwa. To barka da kasancewa da Malam Lukman Al-Mustapha, ya zaka bayyana ra'ayin a takaice? Da farko dai na manyan baki barka da zuwa. Na'am, suna amsa. Kuma wannan al'amari da aka fara jawo matasa akai gaskiya muna farin ciki da shi. Na'am. Sannan kuma kamar shi Alhaji Aminu Abdullahi ya ma abin koyi gaskiya a garin nan. Domin a yadda ya jawo matasa da yawa wa'anda suke ci ta karkashin shi, tabbas wani abin alfahari ne gaskiya. Hello? To masha Allah, mun gode Malam Al-Mustapha, kai bayani sosai, mun gode insha Allah. Sai kuma a shiri na gaba. Mun gode. Mun gode. To kaji Malam Aminu Abdullahi Funtuwa, kamar ina ga kila wannan ya san irin yanayin yadda kuke gudanar da abubuwa. Masha Allah. Bari ga wani kiran nan, bari mu daga. Assalamu alaikum. Ina da kasetaran nan ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke magana? Gani Abubakar daga Funtuwa, mazaunin Saudiya. Ba mu ji ba.
Ibrahim Abubakar. Na'am, Malam Ibrahim Abubakar. Ina zuwa Saudiya, ina kallon ku yanzu haka daga Saudiya. To masha Allah, Malam Ibrahim Abubakar kana kallon mu daga Saudiya. Barka da kasancewa da mu kai tsaye. Ka ga maudu'in da ake tattaunawa a Punto Online TV. Kana Saudiya kana kallon mu. Ina ku fatan iri da abokai da aka gayyato da kan gamsarwa. To masha Allah, mun gode. Ya zaka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da aka tattauna akan yadda ya kamata matasa su yi amfani da basirar su a dogaro da kansu. Gaskiya kasancewa haka ne bayan sa na daɗi kun kara kuɗi ga abokan arzika da aka gani don su kara bamu matasa shawara akan yanayin rayuwa sai an cire girman kai. Saboda girman kai yana daga cikin babban abin da yake haddasa matsaloli da yawa a cikin rayuwa, musamman da yawa za ka ga wasu za su fara yan sana'o'i wanda za su dogara da kansu kuma su dogara su taimaka wa kansu da iyayensu. Sannan sai ka ga masha Allah kamar wasu za ka ga karatu yana da amfani, to amma yana da kyau idan kana karatu kuma kana amfani da wata sana'ar, domin wannan sana'a tana taimaka maka wajen karatunka. Domin ko da ka gama karatun kuma baka samu aikin yani sauri ba, wannan sana'a za ta taimaka maka wajen wurin dogaro da kanka. To masha Allahu Malam, mun gode sosai da ka samu damar shigowa wannan shiri namu daga kasar Saudiya. Muna fatan za ka ci gaba da kasancewa da Punto Online TV a koda yaushe domin samun dukkan abubuwan da ake yi a kan abin da shi. To masha Allah, mun gode. To kaji wanda ya kira mu daga Saudiya abin da yake faɗa cewa ya ji daɗin yadda aka gabatar da shiri, har yana muku fatan alkhairi, ko in ce yana fatan alkhairi akan yadda aka gabatar da shiri, kuma ya ji daɗin yadda aka tattauna akan abubuwan da aka tattauna. Shin akwai wani ƙarin bayani da za ka yi akan abubuwan da ya faɗa? Maganar da ya faɗi gaskiya ne, kuma mu kanmu ƙwarin gwiwarmu da ko kuma da muke da shi ga matasanmu shine al'ummar da ake yi mawa su ga ana yi masu, ba wai don su biya ka kan wannan yi masu da kai, a'a idan suka samu suka iya wannan sana'ar da suke yi su riƙe ta hannu bibbiyu, kasi wasa da ita. Wani kwatankwacin wanne yake so ya kasa samu. To duk inda kake duk kankanta sana'a ka same ta, riƙe ta, ka inganta ta, ka cire girman kai, zaka samu ci gaba insha Allah. To masha Allah, bari mu daga wani kiran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka da kasancewa da Punto Online TV kai tsaye. Da wa muke magana? Alhamdulillah. Da wa muke magana? Da wa muke magana? Hello? Da wa muke magana? Da wa muke magana? Mun kira gidan talabijin ne na shi ne mana. Ka kira gidan Punto Online TV. To masha Allah. Ya kira amma bai sai ya kira. To kaji bayanin wanda yake da yake da kasar Saudiya yayi bayani, kuma Malam Aminu Abdullahi ma ya kara wani bayani akai. Bari mu daga kiran. Da wa muke magana? Yawwa, Alhaji Garba Sarki ne. To barka dai Alhaji Garba Sarki, muna maka fatan alkhairi. Barka da shigowa wannan shiri. Amin wa alaikum salam. Barka da shigowa wannan shiri kai tsaye. Kaga maudu'in da aka tattauna. Alhamdulillah. Na'am, kaga abin da ake tattaunawa akan yadda ya kamata matasa su yi amfani da. To me ra'ayinka akai? To ra'ayina ga matasa ne, mu ya ka zame masu addu'a ne, kuma ya zamo cewa su zama yara jagora na farko. Yawwa, saboda duk abin da muke shi matashi dai gaskiyar lamari shi ya kamata ya tsaya ya natsu ya lura ya gane cewar ina duniya ta sa gaba. Gaskiya ne. To maimakon ya ta wasu abubuwa na shirme da sauransu, ka gaba shi ne aikin matashi ba, gaskiyar magana. Gaskiya ne. Yau kuma Alhaji Garba Sarki ne Funtuwa nan mai shinkafa. To mun gode ranka ya daɗe Alhaji Garba Sarki mai shinkafa Funtuwa da ka shigo ka bada gudunmuwarka a cikin wannan shiri. Da fatan zaka ci gaba da kasancewa da Punto Online TV a koyaushe. Don Allah da kuma Allah ya ƙara taimaka muku, kuma Allah ya ɗaukaka wannan gidan
rediyo mai albarka. To amin ya rabi. Amin. To masu kallon mu gangarowar lokaci ya zo gargara, ila a nan zamu ko in ce da mun ɗauki kira ɗaya daga shi zamu dakatar da wannan shiri saboda ƙarancin lokaci. Assalamu alaikum. To masu kallon mu a madadin dukkan waɗanda suka samu damar shiga wannan shiri, toki ya ƙare dai suke kira, bari mu ɗauki kiran, ina ga dama mun yi alƙawarin kira ɗaya za mu sake ɗauka da shi kenan. Assalamu alaikum. To masu tsaron mu duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri, yanzu a madadin bakin mu Aminu Abdullahi Funtuwa tare da Salman Abubakar Funtuwa da abokan shiri kamar su Malam Saddam Yusuf Sale da Malam Ibrahim Mu'azzam da Malam Ibrahim bin Samin da Abbas Alfuntawi da Imran Sa'idu. A madadin su da wannan shi da tashar Funtuwa Online TV ta dauki nauyin kawo muke cewa ku kan ci lafiyar mu a shirye-shiryen na gaba, sai kuma mako mai zuwa za ku mu da wani sabon shirin na Funtuwa a yau, shirin da ke tattaunawa akan al'amuran yau da kullum da suka shafi matasa da zamantakewa da al'amuran yau da kullum. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu, kuma muna muku albishir cewa insha Allah za ku gaba samun shirye-shirye. Akwai shirye-shirye da muka tanadar muku waɗanda za ku iya samun su a koda yaushe. Kuma kar ku manta za ku iya ziyartar mu ko ku same mu a shafin mu na intanet a www.funtuwatv.com ko kuma shafin mu na YouTube wanda za ku iya samu a youtube.com/Funtuwa Online TV. Ku kasance da mu, mun gode. Na ku Nura Haruna mai karfi ke cewa mu kasance lafiya.